kuɗi babu wanda ya taimaki tafiyar General Buhari kamar Alhaji Ahmadu Yaro. Shi ya ajiye wa General Buhari albashi daga lokacin da ya ce zo ya shiga siyasa har lokacin da aka ce ya zama president, bai daina bashi kuɗin cefane kowane wata ba. Kuma duk zaben da za a yi sai ya ba da kuɗi. Mafi kankancin kuɗi da na sani ya taɓa ba General Buhari shine miliyan 200 na zamanin. To mutane da yawa ba za su san Alhaji Ahmadu Yaro ba, amma yana da amfani a faɗi kowaye shi don 'ya'yanmu da ƙannanmu da ba su san shi ba su san gudumawarsa. Alhaji Ahmadu Yaro shi ne mutumin da a 1960 duk Najeriya babu mai kuɗinsa, kuma dukkan ɗan arewa da kake gani yana canji yau na Biro da change, to tsatsansa ne. Shi mutumin 'yan Leman ne, kuma yana da dukiya, shi ne yake da hannun jari wanda ya fi na kowa a Union Bank, hannun jari da ya fi na kowa a First Bank a 1960, kuma shi ne mutumin da ya saya wa Sardauna da Tafawa Balewa motar Rolls Royce lokacin da za a samu 'yancin kai a 1900.